Kai jama'a, wasu mutanen yan rainin hankali ne. Za a neme ka ko a neme ki da maganar iskanci. Idan kika nuna baki harkan sai a fake da cewa ai gwada ki ake. Gwaji kai tela ne? Sannu tela uban gwada mutane. Ko kuma ka sun fake da cewa ai jaraba ki ake ga zaki aikata ko ba zaki aikata ba. Hello. Kai Allah ne za ka gwada mutum da imani? Hello, kai Allah ne za ka gwada mutum jaraba da imani? Babu wani jaraba, babu wani gwaji, daman iskancin ne kawo su. Idan kika bada haɗin kai iskancin za a wuce wajen. Idan suka ga ba su samu abin da suke so ba sai su fake da jaraba da gwaji. In dai kika shiga irin wannan situation din to wallahi idan kin bada jikin naki ma idan baki bayar ba wannan mutumin ko saurayin ba auren ki zai ba guduwa zai. Idan kika bayar ko an yi auren ba zai yarda da ke ba, idan ma baki bayar ba za ki ga wata ɗaya yayi yawa zai gudu ba auren ki zai ba, daman iskanci ne kawo shi. Kina soyayya da saurayi shekara ta ɗaya babu maganan aure. Shekara ta biyu babu maganan turo iyaye. My sister, dan Allah mu tambaye ki, wai dan Allah NCE yake koya miki ko diploma ce? Hello. Shin NCE ce ko diploma ce? In dai har diploma ce to shekara biyu ce, ya ci a ce baki certificate din ki kama kanki. In dai kuma ba carry over malamin na yake baki ba. In dai har kuma yana baki carry over to ba ke ce ta gaskiya ba.